danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Wata sai da mata tashi sannan suka kafa tanti. Ai dole sai da ta tashi. A'a, ai watan da ta zo da za ta ci kanan da yaƙi ne ai. Da ta tsaya a wajen suka runtuma a cikin gari a guje. Ita kuma ta ja ta tsaya. Kwana da kwanaki tana wajen. Idan aka je aka leko sai a ce ai kuran na nan. Sai a sake garke ma kofa, a sake rufe kofa. Har sai ran da Amina ta bar garin sannan suka samu sukuni. Amma in suka tasan mai za su cika ka da surutu, kai ka ce za su cinye mutane ne kansu. Ba wanda ya san labari sai yanzu za a gaya musu. Saboda haka kuran nan